Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kuma kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin ruhin jarumtaka babi na 24 wadda ni Shiraihu Usman inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Shiraihu Usman. Kada a manta dai a yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa a cikin wannan tasha tamu domin samun ci gaban wannan ƙayataccen littafi da muke karanto muku. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Sarkin ɓarayin duniya Balban ne zaune a cikin wani tangamemen ɗaki ya yi shiru game da faɗawa kogin tunani. Ya aka yi kwata-kwata ban fita da sa'a ba wannan karan? Me yasa wannan akwatin sihiri ta kama ni duk da cewa na yi iyakar bakin ƙoƙarina wajen kauce mata? Yanzu inda a ce an kama ni da yaya kenan? Haka dai Balban ya ta yi wa kansa tambayoyi ba tare da ya samu amsarsu ba. Yana cikin wannan hali ne aljani Rangani ya bayyana a gabansa sanye cikin fararen tufafi. Balban, sakamakon taɓa wannan akwati da kai, in ji aljani Ranganu, bayananka sun bayyana a wurin Boka Balwaz, ya san sunanka, ya gano mahaifinka. Tabbas yanzu rayuwarka tana cikin haɗari kuma lallai za a iya gano ka cikin sauƙi. In dai muna so mu sake ɓoye ka da bayananka, dole sai mun yi abu guda. Aljani Rangani ya yi shiru lokacin da ya zo nan. Cikin kaɗuwa da razana, Balban ya dube shi ya ce, me za mu yi kenan? Maimakon Rangani ya faɗa amsar wannan tambaya baki da baki, kawai sai ya yi masa raɗa a kunne. Murmushi ne kawai ya gilma ta gefen bakin Balban. Aljani Rangani ya ɓace ɓat, shi ma Balban sai ya shafi wannan kambu da ke ɗaure a dantsen hannunsa ya ɓace ɓat. Bayan ɗan lokaci ya sake bayyana a cikin wannan ɗaki, sannan ya tunkari ƙofar ficewa daga ɗakin. Yana fitowa ya nufi ɗakin da aka kwantar da Aimarul Faris. Da zuwa bakin ƙofar ɗakin ya buɗe ya shige ciki. Aimarul Faris na kwance bisa wannan gado, daga shi sai gajeren wando sakamakon yawan raunukan da ke kan tumbinsa. Balban ya tako ya zo har inda yake tsaya a kan wannan gado yana nazarin raunukan Aimarul Faris. Ya jikin? In ji Balban. Jiki ya fara samun sauƙi, in ji Jarumariya. Jikin nasa mai kyau ne, don na ga har raunukan sun soma haɗewa, kuma ina ganin nan da cikar kwanaki 10 zai gama warwarewa. Kwanaki 10? Balban ya yamutse fuska. Me ya amfanin Laziya kenan? Tabbas na san ko da sau ɗaya idan ta bashi magani zai warke. Yana gama faɗin haka ya rintse idanunsa ya kwala wa Laziya kira sau 3, ayi kuwa take ta bayyana a cikin wannan ɗaki. Uwar likitoci, wannan saurayin nake so ki duba min. Laziya ta risina sannan ta fiddo kayayyakin aikinta ta fara dudduba Aimarul Faris. Tsawon rabin sa'a ta ɗauka tana gyaggyara masa raunukan sannan ta ɗago. Nan da bayan gobe war haka zai gama warwarewa, in ji aljina Laziya. Balban ya murmushi ya ce, da kyau, aikinki na kyau o likitoci, je ki na sallame ki sai wani lokacin. Aljina Laziya ta yi musu sallama ta ɓace ɓat daga cikin ɗakin. Fitar take da wuya mai gida Balban ya dubi inda Hajiriya ke kwance, ya ga ta gama warkewa sumul, har fatan jikinta ya fara yin kyau. Ga dukkan alamu lokacin da Aimarul Faris zai farfado ita ma za ta farka. Murmushi kawai Balban ya dubi Jarumariya ya ce, ya ke ‘yar uwar Aimarul Faris, zamanku a cikin wannan gida ya zo ƙarshe. Daga yau zan ɗauke ku na mayar da ku birnin Darul Balban. A can za ki ci gaba da jiyyar mahaifiyar Aimarul Faris, domin can ya fi tsaro. Jarumariya ta cika da ɗanɗanon mamaki. Ta dubi Balban ta ce, menene ya kawo wannan sauyin yanayi? Ko dai an fara gano maɓoyar tamu ne? Balban ya kaɗa kai ya ce, ko kaɗan, kawai dai na ga kwanan nan ni da Aimarul Faris ba za mu na zama sosai a gida ba, saboda muhimman ayyukan da ke gabanmu. Kuma idan jama'ar ku suna ganin ku a birnin Darul Balban, hankalinsu zai fi kwanciya, kuma mahaifiyar Aimarul Faris za ta fi samun nutsuwa a can ɗin fiye da nan. Ko da Jarumariya ta ji waɗannan kalabai na Balban, sai nan take ta ji ta aminta da abin da yake cewa. Ta dubi inda Hajiriya da Aimarul Faris ke kwance ta ce, tabbas wannan shawara ce mai kyau, amma Aimarul Faris ya sani kuwa? Balban ya murmushi ya ce, Aimarul Faris nan da cikar kwanaki 2 zai farka, kuma tabbas zai yi farin ciki kamar yadda kika yi.
Balban na gama faɗin haka ya dafa kafaɗar Riya suka ɓace tare. Bayan ɗan lokaci ya bayyana a cikin wannan ɗaki, ya wani tsafi, wani gadon sihiri ya bayyana, ya ɗora Hajiriya a kan wannan gado, jikinta na gama hawa kan wannan gado ta ɓace ɓat. Da wannan Balban ya mayar da su Riya birnin Darul Balban, saboda a ganinsa can zai fi dacewa da su, tunda Rangani ya ce a kowane lokaci za a iya gano inda yake. Kamar yadda Aljina Laziya ta faɗa, haka abu ya kasance. Bayan kwanaki 2, jikin Aymanul Faris ya gama warwarewa sarai, inda aka sassoka masa waɗannan wuƙaƙe duk ya haɗe. Ya samu sauƙi sosai, don har miƙewa tsaye yana iya yi, tafiya ce dai yake iya yi kaɗan-kaɗan. Ko da Balban ya ga haka sai ya cika da tsananin farin ciki, domin samun lafiyar Aymanul Faris na nufin ci gaba da ayyukansa da ya shafe tsawon shekaru yana yi wa tanadi. Tun da ya mayar da Riya birnin Darul Balban, ya dawo mai jiyyar Aymanul Faris dare da rana, don haka a kullum suna tare. A wannan rana ma suna tare cikin wannan ɗaki. Ina mahaifiyata da jaruma Riya suke, in ji Aymanul Faris cikin wata murya mai ban al'ajabi. Mahaifiyarka, ina da tabbacin cewa yau ɗin nan ita ma ta samu lafiya, kamar yadda kai ma ka samu lafiya. Ni ne nan na mayar da ita zuwa birnin Darul Balban, domin zamansa a can zai fiye mana alkhairi, saboda ayyukan da ke gabanmu ba wasa ba ne, kuma idan suna ganin irin wannan mugayen halaye da muke shiga, tabbas za su na samun karayar zuciya gami da shiga damuwa mai tsanani, in ji Balban. Aymanul Faris ya shiru gami da faɗawa cikin tunani. Tabbas abin da Balban ya faɗa haka ne. Yanzu waye zai so ya ga ɗan uwansa yana cikin mummunan hali mai kama da rai ko mutuwa? Waye abin harinmu na biyu, in ji Aymanul Faris. Sarki Fairas na birnin Fairul Faizara shi ne abin harinmu na biyu. Kimanin shekaru da suka wuce na taɓa zuwa na yi wa wannan sarki sata. Ba komai na sato ba face waɗansu sarƙoƙin zinare masu tsadar gaske. Sanadiyyar sato waɗannan sarƙoƙi na zinare na raba aurensa da matarsa. Ni ba azzalumi ba ne, kai sani cewa asalin waɗannan sarƙoƙi na Hushriba ne. Hushriba 'yar uwata ce, babana da babanta wa da ƙani suke. Sarki Fairas ya sa aka sato masa waɗannan sarƙoƙi nata a lokacin da ta shigo yankin ƙasarsa domin gudanar da gasar kyawu ta duk shekara. A halin yanzu babu abin da za mu sato a wajen Sarki Fairas face yi masa gargaɗi kawai. Da ina da niyyar sato rigar zinarinsa wacce ya kwata a wajen mijin Hushriba, amma sai na fasa. Yi wa Sarki Fairas kashedi kaɗai ya wadatar da mu a aiki na biyu. Bayan kamar kwanaki 2 da wannan tattaunawa tsakanin Aymanul Faris da Balban, sai jikin Aymanul Faris ya gama warkewa sumul, kai ka ce bai taɓa jin wani rauni ba. A wannan rana aljani Rangani ya kawo wa Balban taswirar birnin Fairul Faizara. Suka zauna shi da Aymanul Faris suka gama bayanan tsare-tsaren yadda za su afka wa Sarki Fairas cikin ruwan sanyi. Suka ajiye ranar 4 ga watan Maris a matsayin ranar da za su je birnin Fairul Faizara domin yi wa Sarki Fairas kashedi. Aiko wannan rana tana zuwa, tun da dukun safiya Balban ya kirawo waɗannan aljannu nasa guda 3, suka ɗauke su suka kai su gindin wannan tsauni wanda mutum yana kewaya shi zai gaske birnin Fairul Faizara. A wannan rana dai Balban bai ɓoye fuskarsa ba, amma kayan da suke jikinsa irin waɗannan baƙaƙen kaya ne masu sheƙi da ɗaukar idanu. Shi kuma Aymanul Faris daga sama har ƙasa jikinsa a rufe da irin waɗannan baƙaƙen kaya, idanuwansa kaɗai ake kallo. Ana ajiye su a gindin wannan tsauni, Balban ya fiddo madubin tsafinsa ya shafe shi da hannu guda, take cikin gidan sarautar Sarki Fairas ta bayyana. Aka nuno Sarki Fairas cikin wani tafkin wanka tare da wasu tsala-tsalan 'yan mata guda 2 suna wanka. Balban ya yi dariya ya ce, daidai ɗin zuwa kenan, mu je mu riƙa ɗan iska. Yana gana faɗin haka ya ruga da gudu kan wannan ƙaton tsauni. Aymanul Faris na ganin haka ya take masa baya da gudu. Dama ya riga ya gama yi wa Aymanul Faris bayanin yadda za su afka cikin wannan birni ta saman wannan ƙaton tsauni ba tare da sun fuskanci matsalar komai ba daga dakarun ƙasar. Suna gama hawa kan ƙololuwar wannan tsauni, Balban ya fiddo waɗansu murtaƙan igiyoyi masu tsananin tsawo da kauri ya baiwa Aymanul Faris ɗaya, shi ma ya riƙe guda ɗaya. Yin hakan ke da wuya, suka hau saman waɗansu manya-manyan bishiyoyi masu tsawon gaske.
a kan wannan tsauni, suka saita waɗansu duhuwoyin bishiyoyi da ke can ƙasa cikin birnin Fairul Faizala da waɗannan igiyoyi, sannan suka cilla igiyoyin cikin waɗannan duhuwoyi. Abin mamaki sai waɗannan igiyoyi suka tafi da gudu tamkar waɗanda aka harba daga cikin baka. Suna zuwa daidai waɗannan duhuwoyi, waɗansu irin ƙugiyoyi suka bayyana a saman kowace igiya suka cake a jikin waɗannan duhuwoyi. Balban da Aymanul Faris suka ɗaure jikinsu a jikin waɗannan igiyoyi, sannan suka daka tsalle suka afka cikin birnin Fairul Faizala, suna masu makalewa a jikin waɗannan igiyoyi. Nan fa suka tafi da gudu suka yi ƙasa daga saman wannan tsauni. Idan ka hango su daga ƙasa za ka ga mutane biyu sanye cikin baƙaƙen tufafi suna saukowa daga saman tsauni a jikin igiyoyi tamkar 'yan aiken mutuwa. Tsawon rabin sa'a suna saukowa daga wannan tsauni, sannan suka dira a tsakiyar waɗannan duhuwoyi. Suna dira, Balban ya fiddo wannan taswira wadda aljani Rangani ya bashi, ya buɗe ta ya nuna wa Aymanul Faris daidai inda waɗannan duhuwoyi suke, ce, mun yi nasarar sauka cikin birnin Fairul Faizala lafiya, kuma mun sauka inda ya kamata a ce mun sauka. Daga wannan wuri zuwa fadar wannan sarki tafiya ce kaɗan, kuma kamar yadda kake gani a jikin wannan taswira, babu dakarun tsaro ta wannan wuri, domin ta nan bayan gidan sarauta da yake. Balban na gama faɗin haka, Aymanul Faris ya jinjina masa kai alamun ganewa. Daga nan haka fa sai Balban ya ratso ta cikin waɗannan duhuwa ya fito. Aymanul Faris na take masa baya, suka kama hanya suka yi ta tafiya bisa sawayensu ba tare da sun hau komai ba. Tsawon sa'a guda sai ga su sun bayyana a bayan wani dogon gini na sarauta. A wannan wuri babu ko bazakare guda, saboda tsananin tsayin ginin wanda da wuya a samu mahalukin da zai iya tsallakawa, ko da kuwa yana tare da aljani ne. Balban ya fiddo wani irin ruwa mai danko daga cikin jakar tsafinsa ya shafa a hannunsa, sannan ya shashafa wa Aymanul Faris ma. Ko da yin haka sai suka ruga da gudu suka fara hawa kan wannan bango da gudu tamkar ƙadangaru. Kuma abin mamaki, albarkacin wannan ruwa mai danko da suka shashafa a hannunsu, ba su faɗo ƙasa ba har sai da suka yi tafiya mai nisa a kan wannan gini. Sannan ruwan dankon ya soma ƙarewa. Balban ya yi wa Aymanul Faris inkiyar su ci gaba da tafiya kawai, wannan ruwan danko zai ƙarasar da su. Aiko haka aka yi, sai da suka je can saman wannan gini, sannan wannan ruwan danko ya ƙare. Nan fa suka tsaya zuru-zuru suna tunanin yadda za su afko daga saman wannan dogon gini ba tare da sun ji raunin komai ba. Ko da suka leƙo ƙasan ginin, sai suka hango sarki Fairada a cikin wannan tafki, wanda tare da 'yan mata guda biyu suna wanka. Kewaye da wannan tafki kuwa waɗansu irin samudawan ƙarti ne kimanin su 40 ke ta kai kawo suna tsaron lafiyar sarki. Nan fa Aymanul Faris da Balban suka kalli juna suna ƙoƙarin yanke shawarar yadda za su yi su dira daga wannan gini, sannan kuma su kawar da waɗannan samudawan ƙarti a lokaci guda. Ayman, alhakin sumar da waɗannan dakaru yana hannunka, in ji Balban. Dole ne ka sumar da su, ba na so ka kashe su, saboda kashedi muka zo yi wa sarki Fairazu ba sata ba. Ta ya za mu sauko daga saman wannan gini, in ji Aymanul Faris. Balban ya murmushi ya sake fiddo irin waɗannan murtukan igiyoyi masu ƙugiya ya baiwa Aymanul Faris da ya ce, dole ne mu san yadda za mu yi waɗannan igiyoyi su ratayo wuyan dakaru guda biyu daga cikin waɗancan dakaru, in dai muna so mu sauka cikin ƙoshin lafiya. Balban na gama faɗin haka ya fara wulwula igiyar da ke hannunsa yana saita wuyan wani badakare. Shi ma Aymanul Faris sai ya koyi da shi. Sai Fairazu na tsakar wanka shi da waɗannan 'yan mata guda biyu cikin kwanciyar hankali da samun nishaɗi. Dakarunsu na ta kai kawo, amma ba su isa su kalli abin da yake aikatawa da waɗannan 'yan mata ba. Kwatsam ba zato sai suka ga biyu daga cikinsu sun kwarara ihu, waɗansu igiyoyi guda biyu sun kanannaɗe wuyansu an janye su sama. Dakarun biyu na gama yin sama, aka ga waɗansu mutane guda biyu sanye cikin baƙaƙen tufafi sun duro bakin wannan tafki. Ko da sarki Fairazu ya alba da kalar waɗannan kaya guda biyu, sai gabansa ya faɗi, ƙirjinsa ya buga da ƙarfi domin ya gano mai irin waɗannan kaya. Jikin sarki Fairazu ya fara kirmar fusata, fuskarsa tana gyatsinewa saboda tsananin jin haushi da tuno abin da ya faru a baya. Nan take waɗannan dakaru suka kewaye Aymanul Faris da Balban a tsakiya, suna masu ratsa su da mukamai. Balban ya murmushi zai ratsa ta cikinsu ya wuce.
ɗaya daga cikinsu ya tsalle ya kawo masa duka a kafaɗar dunkulallen hannunsa. Ai kafin fadakarin ya samu nasarar aiwatar da abin da ya niyya, tuni Aimarul Faris ya gabza masa naushi a wuya. Take sulale ƙasa sumamme. Kai dukan nan da Aimarul Faris ya yi wannan badakare daban al'ajabi yake, domin cikin zafin nama da kwanciyar hankali ya gabza masa dukan. Ko da shaudan 'yan uwan wannan badakare suka ga abin da ya faru, sai suka afko wasu Aimarul Faris gaba ɗayansu suka yanyame su. Balban dai na tsaya inda yake. Aimarul Faris ne yawan yana ta yawo a tsakiyar waɗannan dakaru, yana ta hambare su suna zubewa ƙasa sumammu. Saboda tsananin zafin namansa, cikin abin da bai wuce daƙiƙa 410 ba ya zubar da dukkanin waɗannan dakaru 50 ɗin a wannan wuri, dukkaninsu sun zuba sumammu. Saboda tsananin mamaki da katsuwa, sarki Fairaz gagara fitowa daga cikin wannan tafki. Na farko ga ƙurjinin Balban, wanda ga dukkansa danganin aljini yake yi wa Balban, saboda yadda aka yi Balban ya sace waɗannan sarƙoƙi na matarsa, dole ne fa ya yi matuƙar mamaki. Na biyu kuma ga wannan bakon jarumi wanda Balban ya taho da shi, wanda ƙarfin dantsansa da iya yaƙinsa ya wuce tunaninsa. Wurin wata kujera ta alfarma Balban ya ƙarasa, wacce aka ajiye a bakin wannan tafki, sannan aka ajiye ƙaramin teburi wanda aka cika da kofunan shaye-shaye. Balban ya zauna a kan wannan kujera, sannan ya zuba shayi a cikin wani kofi ya fara sha. Ka gane ni? In ji Balban. Sarki Fairaz ya tunkuɗe 'yan mata da ke rakuɓe a jikinsa cikin tsoro, ya fito daga cikin wannan tafki, ya zo inda Balban ke zaune ya durƙusa bisa gwiwowinsa ya ce, ya kai wannan ɓarawo, don Allah ka faɗa min abin da ne maka da har za ka sace min sarƙoƙin da na baiwa matata a matsayin sadaki. Ka faɗa min duk abin da kake so na dukiya, na rantse zan baka idan har za ka dawo min da waɗannan sarƙoƙi. Kai sani cewa ina matuƙar kewar matata. Sarki Fairaz ya ƙare maganarsa kamar zai yi kuka. Kashedi na zo ne maka, in ji Balban. Kana tsammanin za ku iya kama ni ne? Ya kurɓi wannan shayi. Ku gwada ku gani. Balban ya ci gaba da kora wannan shayi. Har a wannan lokaci Sarki Fairaz na durƙushe a bisa gwiwowinsa. Kana ta shan shayi, in ji Sarki Fairaz. Idan kuma akwai guba fa? Guba? In ji Balban, fuska a yamutse. Fairaz ya sake durƙusawa ya ce, ina roƙonka don girman iyayenka ka faɗa min laifin da na yi ma da har ka sace min abin da ya fi komai muhimmanci a rayuwata. Ka san wace ce Hushiriba? In ji Balban. Ko da jin wannan suna sai Fairaz ya ja da baya a razane, daga bisani kuma ya kowa wani tsalle ya kawo Balban duka a tsakar kai da dunkulallen hannunsa. To jama'a, a nan muka kawo ga ƙarshen wannan babi na 24 daga cikin littafin Ruhin Jarumtaka na marubuci Umar Muhammad Sangaru. Taken wannan babi shine durƙusawar Sarki Fairazu. A yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa a cikin wannan sabon channel namu mai suna Shuraih Usman. Sannan a gayyato abokai da 'yan uwa domin su ma su mana subscribe a wannan channel. Insha Allah idan muka ga muna samun yadda muke so, za mu ci gaba da ɗora muku wannan littafi kamar yadda kuma kuke so. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.